Shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya kalubalanci shugaban ƙasa Buhari kan yanayin da ake ciki yanzu haka na yawaitar zanga-zanga da kuma ƙone-ƙone. Ya ce akwai buƙatar shugaban ya ɗauki matakin gaggawa don dakatar da lamarin tun kafin a makara. Tsohon shugaban yana wannan magana ne a daidai lokacin da masu zanga-zangar ke ci gaba da banka wuta a wasu muhimman gurare a jihar Legas, jihar da abin ya fi kamari yanzu haka fiye da ko'ina. Duk da matakin gwamnatin jihar da ta ɗauka na sanya dokar hana fita tun a jiya. A jihar Jigawa kuwa batun taɓa kamfanin aikin hanyar nan ne da wasu dakarun gwamnatin APC suka yi ci gaba da samun tagomashin masu martani. Baya ga zargin gwamnati a matsayin wacce ke ɗaukar nauyi da ma sanya masu maganar su kalubalanci wancan ɗan kwangila. Duk da irin gudunmuwar da ya baiwa APC har ma ake masa lakabi da shugaban tabari. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin baki kan yanka wuyar wannan lokaci. Sauraron mu assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shuwajo nake maka sallama ta cikin wannan shiri na baki kan yanka wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su. Bai da kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya kalubalanci shugaban Najeriya Muhammadu Buhari kan halin da ake ciki yanzu haka na karuwar masu aikata ta'addanci da sunan zanga-zanga, lamarin da ke neman karaɗa mafi yawa na sassan Najeriya. Obasanjo ya ce shugaban da masu dafa masa ba su ba da fuskar tattaunawa da masu zanga-zangar batun a farko, kafin a yi tunanin fara yin amfani da ƙarfi don kawo ƙarshen lamarin da ke ƙara muni yanzu. Cikin wani rubutu da dattijo Obasanjo ya buƙaci Buhari ya gaggauta yin wani abu da kuma tsayar da wannan lamari da ke ci gaba da faruwa. Baya ga miƙa buƙata ga cincirin da matasan da ke wannan abu su bar zaman lafiya ya wanzu. Kuma daina ƙaddamarwa mutane haka kawai, baya ga dakatar da aiki rusa dukiyoyin mutanen da suka mallaka duk da sunan zanga-zanga. Tsohon shugaban bai gushe ba yana mai cewa yanzu fa Najeriya ta shiga wani mawuyacin hali kuma akwai buƙatar shugaban al'umma ya ɗauki mataki tun kafin a makara domin gyara gobe ta fuskar shugabanci da kuma sauran lamuran da suke tasowa. Jihar Legas dai yanzu haka ita ce jihar da lamarin ya fi muni baya ga jihar Edo. Wadda ko a wayewar garin wannan rana rahotanni sun tabbatar da cewa masu zanga-zangar sun cilla wuta a gidan talabijin ɗin TBC da kuma ofishin hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa da ke Legas ɗin, baya ga hari na baya-bayan nan na sanya wuta a wani babban ofishin kamfanin gidan jaridar The Nation, wadda aka ce yana da alaƙa da tsohon gwamnan jihar Legas kuma jagoran APC a matakin ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Waɗannan abubuwa masu muni da yana zuwa ne a ƙasa da kwana guda da sanya dokar hana fita da gwamnatin jihar Legas ɗin ta yi, sakamakon fara ƙazantar lamarin, kwatankwacin yadda abin yake a jihar Edo. Dai lamarin ya zama mafi ɗaukar hankali da kuma yin fashin baƙi daga bakunan al'ummar cikin gida Naija da kuma na ƙasashen ƙetare, kamar yadda ita ma tsohuwar 'yar takarar shugabancin ƙasar Amurka Hillary Clinton ta buƙaci shugaban ƙasa Buhari da kuma rundunar sojin Najeriya su dakatar da yin amfani da ƙarfi wajen kashe masu zanga-zanga, yayin da su ma a nasu ɓangare wasu daga cikin gwamnoni suka bayyana nasu ra'ayi kan wannan hali da ake ciki. Wada su ma 'yan siyasa manya da ƙanana daga cikin mabiya jam'iyyar APC da kuma PDP an ji furucin wasu daga cikinsu da dama. Kamar yadda wasu ke zargin akwai wata nufaƙa ɓoyayya ta hanyar tallafawa masu wancan aiki, da yiwu ko dai daga cikin gida ko kuma daga waje inda aka fi tsammani kenan. Duk da yake an fara aiwatar da zanga-zanga a yankin Arewa amma ana iya cewa da sauƙi, tunda yanzu ta fi zafi da kuma ƙazanta a wasu yankuna. Lamarin da ya sanya guda cikin matasa da ke fafutukar samun sauyi a harkar shugabancin siyasar wannan ƙasa Architect Najibullahi Falalu ke cewa dama ai babu abin da yake mayar da hannun agogo baya a wannan yanki, face rashin nuna damuwa da yankin a ɓangaren jagororin da suke rike da madafin iko.
duk da kasancewarsu sun fito daga wannan yankin. Dan arewa da arewacin Najeriya shine duk abin da ya kawo gwamnatin nan da take kai. Amma bayan an kai gaci, gwamnati ta karkata akalanta duk wani roman demokaradiyya da duk abin da yake abin da bature yake ce masa lifetime legacy yana kudancin Najeriya. Amma wani yana mamaki duk sanda ya ji ana bujuro da irin waɗannan magana, la'akari da damammaki da ɗimbin makamai da ana ganin kusan ma duk yana yankin arewa. To da taron yuyuyu ko da aihuwar yuyuyu gwanda kwakwara guda ɗaya. Manyan mukamai da gwamnatin nan ta bawa 'yan arewa mai amfanin su. Ba su hana ɗan arewa ya shiga halin banditry ba. Bai su hana ɗan arewa ya shiga halin kidnapping ba. Wannan yaƙi da insecurity ko wato rashin tsaro da yake faruwa a arewa maso gabasin Najeriya bai daina ba. Har ma arewa ta zo ta fuskanci wasu kalubale na tsaro wanda mu ba mu san shi ba a tarihi sai dai mu ji labarinsa. To amma ba ka ganin a kalubalanci watakil mukaman da suke da alaka da waɗannan abubuwan da ake lissafa bai fi ba maimakon a ce kullum ake kallon shugaban ƙasa a matsayin shine mai laifi ko kuma shine ya kasa magance matsalolin? Shi uba a gida ba zai iya tsawatar wa 'ya'yansa ba. Abin da nake nufi shine shugaba Muhammadu Buhari yana da kyakkyawan goyon baya da fata na alkhairi a gurin al'umma. Yi amfani da wannan damar ya buɗe kunnuwansa ya saurari mutane kai tsaye ya ga irin inda yake da gurbi domin cike shi. Jagoranci na wakilci da ya saka ba ma inkari kowa rabansa yake ci, amma waɗannan mutanen meye suke yi don su kare masa mutunci a arewacin Najeriya da ma ƙasa baki daya. Ce shine ai wasu suke ganin dama shi ma mutum ne kamar kowa mai ido biyu da kunne biyu baya da tunani irin na mutane da yake yi. Waɗannan abubuwan su suka sanya ake ganin ya kamata a kalli rawar da shi shugaban ƙasa yake taka tunda ya bada mukaman ne don su kalli waɗannan matsalolin kuma su kawo hanyoyin da za a warware su. Ito tun da bukata bata kai ba a yi garan bawul. Akwai abin da bature ya tanadar wa duk wani jagora aka ce yi cabinet reshuffle. A zo a sake sabon tsari, a kalli menene mafi girman kalubalen arewacin Najeriya, a kawo wakilai daga arewacin Najeriya wanda za su kawo mata wannan maslaha. A kalli kuma Najeriya gaba ɗayanta ita ma meye matsalar ta, a kawo wasu wakilai wanda za su taya shi aikin su kawo wannan, inda tunda waɗannan muna da yakinin sun gaza. Akidat Najibullahi Falalu Tukur kenan guda cikin matasa da ke fafutukar samun sauyi da kuma gyara a harkar shugabancin wannan ƙasa. Waɗansu ma dakarun da ke kare APC da kuma gwamnatin shugaban ƙasa Buhari a koyaushe irin su Jili Kamfani Tisa. Ya ce yana da abun faɗi kan masu aiwatar da waccan zanga-zanga da kuma ƙone-ƙone. Idan kuma har ribar hakan suke da bukata su tambayi 'yan sauran ƙasashen da yake lissafawa. Mutumin da ya tura ka misali ya ce ku je ku yi ta da hankali. To kafin ka tafi me ya baka ya ce ka je ka ajiye a gidanka. To saboda haka muke so mu nuna wa 'yan Najeriya su ƙayayen duniya da suka wannan tazomar ya kamata ku tura wakilci su je su binciko muku. Me Libya take ciki? Tazomar ta jawo musu wani jin daɗi? Ai misali kamar ka kalli yanayin yadda ake gudanar da zanga-zanga ta da kuma manufofinta kamar sun sha bamban da waccan. Wannan batu ne na abin da ake gani a zahiri na zargin musgunawa da suke zargi wasu daga cikin jami'an sanda ne. Ba ganin kamar abin ya sha bamban da wancan da kake buga misali. To misali idan ana zargin rinjin 'yan sanda suna musgunawa ba su yi abin da ya dace ba. Shi mutumin da ya dauki ta bindiga ya je ya ta'addanci shi ya yi adalci ko kuma shi hanyar shari'a ya bi. To saboda haka kuma mutum ya sani cewa su ma farin 'yan sandan nan su ma mutane ne kamar mu 'yan Najeriya ne kuma su ma suna da mata suna da yaya kuma su misali ba za su kare kansu ba za su kare mutuncin kansu ba su su bari kawai kai ka zo ka kai je kai ta'addanci ka kashe mutum ka rusa gidan mutum ka kone mata mutum sannan kun zo kun ci akan insat an ce an dakatar da insat an rusa su sannan kun zo kun ki ku daina zanga-zanga kun zo kuna bi kuna kone gidajen mutane kuna kone shagunan mutane to me shago laifin me ya maka me gida laifin me ya maka me mota laifin me ya maka me babur ya je bakin titi laifin me ya maka. Yana so ya bayyana a duniya wancan abu da suke yi akwai abubuwan da bai ma kamata a ce sun sahi a cikin tsarin zanga-zanga ba. Wannan abin da suke din ya saba doka ya saba shari'a ya saba wa zamantakewa. Misali yanzu abin da ke faruwa a Lagos sun je suna kone-kone har suna sun kai hari gidan sarki an fitar da sarki sun je sun kai hari gidan wani talabijin sun kone shi sun je suna konewa dukiyar jama'a suna ɗiban dukiyar jama'a. To wannan su tunda suna magana yan sad ba sa adalci sunan kenan anan adalci suka yi. Ba wata hanya ba ce ta nuna ɓacin ran su musamman yanayin yadda gwamnati ke gudanar da ayyukanta. To ai babu wata hanya wacce zaka fito ka nuna ɓacin ranka she ka jira lokacin zaɓe idan yayi wanda kuka zaɓa an bai muku abin da ya dace ba she ku hari wani ku zaɓi wani ku ga cewar ko zai cika muku burin naku. Jili Kamfani Tisa kenan daga jam'iyyar APC. Su dai kamar koyaushe masu sharshi kan lamarin siyasa da kuma mulki suna da abun faɗi kamar yadda Dr. Malam Yusuf Madu ke cewa wannan lamari da ake gani yanzu fa yana da matuƙar sarƙaƙiya wadda ake buƙatar shugabanni su yi wasu abubuwa
domin samun sauƙi ko kuma kawo ƙarshen wannan lamari. Abin da ya kamata za a yi a cikin wannan tafiyan shine in ka duba za ka tarar kan cewa duk yawancin abubuwa da yake faruwa a ƙasa haka yawancin abin da ya kamata za a yi shine a tabbatar cewa duk wani abin da za a yi adalci. In fact duk inda ka tarar kan cewa ana wani tashin hankali da wasu abubuwa in ka bincika za ka tarar ana iya samun wani abun da an yi wanda daidai ba. To a tabbatar an yi adalci. Sa'an nan kuma wannan kamar su wannan matasan in ka duba ya kamata su tabbatar cewa akwai shugaba wanda yake jagora bayan da zaka tada wannan husuman nan ka ce ba wani jagora wanda ko da gwamnati za ta zo ta same shi a yi ko kuma jagorori wanda za ta tattauna da su in ka duba zaka tara shugaban kasa da kuma hukumar 'yan sanda sun ɗauki hanyoyi wanda su suna ganin cewa wannan hanyar din zai ɗan kara rage wannan tashin hankali. Na farko shine wadda kaga shugaban kasa an ce an dakatar da ita wannan unit na SAS din to amma kuma shine gwamnati sai ta zana ta nasu kaga ko yadda aka kawo an sake cewa bayan awa 44 an ce an sake yan kirkiri wata wai SWAT ba haka bane bayan ka duba ita ainihin tsarin dan sanda da kuma kaman ko soja na Najeriya dama tun fil azal ainihin ta su waɗannan turawan mulkin mallaka suka kawo ta domin su tabbatar cewa sun mallaki waɗannan yankunan mu da shi suka yi amfani da karfi don su tabbatar cewa lalle sun kontrolin na wannan kasashen mu. To wannan tarbiyya da kuma wannan horo da 'yan sanda suka samu tun daga fil azal shi yasa har yanzu suna nan a gine akan yadda suke. In ka duba zaka tarar abin da ya shafi yadda ko ake lura da su da abin da ya shafi training nasu da abin da ya shafi mentality nasu wasu zaka tarar kan cewa kuma ba wai ina amfani duka ina musu jam'i ba za ka tara kan cewa dole sai ka samu abin da ba daidai ba wanda ake yi a cikin wannan din sannan kuma wasu matsalan da 'yan sanda suke samu matsalar mu ne mu ma na mu mutanen gari ina iya tunawa wani shekarun baya can an yi magana dan sanda sai a ce maka sai yaron da ko ya kangare a gida ko ya yi wani abu haka kafin nan sai a ce a tura shi dan sanda kaga bayan da za a yi mutumin da ya riga ya zamanto mashayi ko a tura shi dan sanda kaga in ka tura shi irin su suke zo su je su bata ma 'yan sandan suna ko kuma an ce musu gashi ku je ku yi abu kaza sai su shige so abinda gwamnati ya kamata ta yi shine ta tabbatar cewa ta nemi yadda za ta zanna da waɗannan mutanen nan sa'annan kuma inda hali kada a yi amfani da karfi ba a amfani da karfi ko kuma wuta don a kashe wuta da wuta ba so dole ne gwamnati ta zanna ta tabbatar ta nasu sosai ta ga yadda za ta bi da wannan abun nan a hankali sannan suna da yawa sannan kuma ba mu san menene su yake zuciyarsu da kuma in akwai wasu masu ingiza su daga baya menene ajandan da su suke da shi wadda kila ba lallai a yanzu haka mu sani ba domin abu ne wadda har yanzu nan yana kan faruwa. Dr. Yusuf Manu kenan malami a tsangayar koyar da ilimin kimiyyar siyasa a jami'ar tarayya da ke Dutse. Bar mu tsahirta kan wannan batu mu kuma sauka zuwa layin martani da a yau muka karɓi bakuncin mabiya jam'iyyar PDP irin su Husaini Bilyaminu Zagau Makera. Cewa masu taɓa masa mai gida Kwamarar Umar Ɗanjani sun manta da wani tarihi da ya gabata a baya. A jiya na ji wasu ƙananan 'yan siyasa sun zo suna cewa mai girma Ɗanjani bai ci ƙasa Haɗeja ba. To kai Murtala Garba kai da baka ci akwatinka ba a jiga asantar da muka sa ku kama tagumi da kai da iyayen gidan kuma ba kai ba kuma wai har kai ne zaka zo kana cewa mai girma Ɗanjani bai ci ƙasar Haɗeja ba wanda yake duk ƙasar Haɗeja 'yan siyasa ba wanda bai caje ba wai har kai ne ka buɗi baki kake cewa mai girma Ɗanjani ko ƙasar Haɗeja bai ci ba abin nan ya bani mamaki. Igirarin da suke na cewa bai ci akwatin nahi ba. To da ya suka ce bai ci akwatin wa kenan daga ciki shi ubangidan naka ubangidan Ɗanjani ai Ɗanjani ya ci akwatinsa ya ci ta makota ya ci local government ɗinsa ya ci ta makota kai kuma kai gamba da yan na dawo kanka abin da yasa kai bana so in tona maka asiri idan nayi magana akan ka duk da cewar jam'iyyar APC ba jam'iyya ce ta gogaggun ɗan siyasa ba da he sun kore ka idan nayi magana akan ka amma kai na rufa ma asiri ka kiyaye ina tabbatar muku da cewa ku jira 23 in Allah da mun ka da ku da yardar Allah wannan igirari kuka dinga yi a 2019 amma bata canza
bane ba gani kamar al'umma sun da daga rake ku. To yanzu al'umma sun da daga rake kai jikinka bai ga ma ba. Ai mu ba sai mun zo mun yi abin nan sun gama mana komai. Jam'iyya APC ta kawo yunwa, ta kawo talauci da rahin zaman lafiya da rahin tsaro a ƙasa da zanga-zanga da waye. Ku da ake gani jam'iyyar ta kuma kamar tare biyu ta zama kungiya ba tsaye jam'iyyar ta idan kake tunanin za ta tunkari a jam'iyyar mai gwamnati. Jam'iyyar mu ai jam'iyyar PDP ba mu da wanda ya mai girma su Lamido. Usaini Bilyaminu Zagau Makera Jahun kenan. Wanda shi ma ya haya harka daga dai jam'iyyar ta PDP martani ga masu tsokaci kan batun aikin hanyar mota yake kamar yadda aka shaji a shirinmu na baya. Wanda ya ce shi fa yana zargin gwamnatin jihar Jigawa ce ke ɗaukar nauyin waɗancan mutane ko kuma sanya su faɗar waɗancan abubuwa duk da irin gudunmuwar da ya baiwa gwamnati da kuma jam'iyyar APC. Duk mutumin da ya san jam'iyyar PDP irin kwangilolin da ta bayar an tabbatar da nagartar aikin wannan dan kwangilar da suke tunanin cewa baya yin aiki mai kyau. Haka ta sa muka ga bai kamata mu zuba idanu a zo ake amfani da hankalin al'ummar jihar Jigawa ana so a danne hakkin dan kwangilar jihar Jigawa a zo a ce bai yi aiki mai kyau ba. Idan kuma ya tabbata wannan dan kwangilar ba aiki yake mai kyau ba, me yasa 2019 gabanin zaɓe ba a fito an ce wannan dan kwangilar baya yin aiki mai kyau ba? Ko ku saboda ake ganin magana bata shafe kuma da haka ma baka ganin cewa abin tsari ne na gwamnati kuma yar gida suke yi. Kar fa ka manta wannan mutumin shine ya fita daga cikin jam'iyyar PDP ya koma jam'iyyar APC suka sa masa suna limamin tabare. Yau kuma gashi gwamnati tana turowa a zo a ci mutuncin wannan bawan Allah duba da ganin irin to idan ba gwamnati bace ya za a yi a zo ake irin wannan abubuwan a jihar Jigawa mu mun tabbatar da cewa gwamnati ce take safansaran din wayannan abubuwan kuma ba za mu bari wannan abin ya ci gaba da tafiya a wannan al'amari ba. Dalilin da yasa kenan muka ga ya kamata mu fito mu haska wa 'yan jihar Jigawa. Domin yan PDP ma wannan abu ne da ake gani kamar bai shafe ku ba. Babu ruwan ku a ciki. Malam magana ake ta adalci idan mutum yayi abu ku fito ku faɗa yayi idan bai ba kawai ku zo ku ce bai ba. Mutanen nan su suke zuwa suke tallata aikin jam'iyyar APC cewa tana yin hanyoyi bayan a lokacin gudunmawar wannan bawan Allah suke nema. Yau kuma sun gama samun gudunmawarsa sun zo suna nema su jingine shi a gefe suka ga da me za su yi amfani suka zo suke cewa baya yin aiki mai kyau. Lalle yara kayan kafa suka yi masa suna ba su kuɗi da damammakin da ya kamata bayan ayyukan da ya kamata da sun ga masa ba abu ne na laifi. Ba a iya jihar Jigawa yake aikin hanyoyi ba ka je sauran jihohi ka kalla irin yadda yake yin aiki mai nagarta duba da ganin cewa su wayannan mutanen suna yin aiki ne dan al'ummar jihohinsu suna yi ne dan al'ummar jihohinsu su amfana haka ta sa suke biyan dan kwangila yake yin aiki mai kyau. Ba wa kokarin su bala akari da yadda suke cewa a baya an salwantar da kudaden al'umma ba tare da an yi wasu ayyuka muhimmai ba. A tarihin jihar Jigawa ba a taɓa yin aikin hanya wannan a yanzu idan ka bihi za ka gan shi kamar yau aka yi shi ba sai a gwamnatin mai girma tsohon gwamnan jihar Jigawa Dr. Sulami da CON. Ya haya harka na jam'iyyar PDP kenan. Da alama ba iya masu hamayya kaɗai ne ke da abun faɗi ba kan wannan batu. Lura da abin da Abdulwahab Nasiru Kuɗai ya zo wannan fili yana mai cewa zanya ma'aikata cikin harkar siyasa ba abu ne da aka yi musu adalci ba zai fi kyautuwa a bar masu abu da abinsu. Mai girma gwamna ba za mu daina haska maka sojojin bakan da suke so su haɗa mana rikici a cikin jam'iyyar APC rikici a cikin wannan gwamnatin takan mai girma gwamna idan da mutanen da suke kusa da kai suke an gizo waɗancan mutanen yan sigara halla a sa musu a kwanan su zo su yi maganganun da yake ba haka ba na tada hatsaniya a cikin wannan gwamnatin takan mai girma gwamna ya kamata ka waiwaya baya ka gano waɗannan mutanen ka taka musu gaba. To ai ga masa suwaye. Mu abin da muke faɗa dole in wa duka PS din nan da suke ma'aikatan da muke da su a jihar Jigawa ban dauke maka wani PS ba. Kowanne PS yana bakin kokarinsa domin ya ga ya taimaka wa gwamnatin jam'iyyar APC. Ba ma tunanin akwai wani PS a jihar Jigawa da yake yi wa mai girma gwamna zakon ƙasa da yake son ya kawo nakasu akan irin hadafin da mai girma gwamna yake da shi na samar da ci gaba a wannan jihar tamu. Dan haka ku da kuke wannan maganar mun san wannan PS din ya taimake ku yayi dinka muku riga ya ɗinka muku wando ya sa muku hula babu abin da kuke da bukata wanda bai muku ba bukata ta zo saboda wasu mutane a bayan fage suna zugo ku to akwai lokaci wallahi mu ma za mu zo mu ci gaba da fasa kwai mu so muke gwamnatin jam'iyyar APC ta zauna lafiya ba za mu ci moriyar ganga yau a ce a zo a yada koranta ba dan kwangilar da suke magana a kansa 2015 shine mutumin da ya tsaya ya ba mu gudunmawa ya fice daga cikin jam'iyyarsa ta PDP ya tsaya tsayi
tsayin daka sai da muka samu nasara a Northwest, a Jigawa Northwest. Amma yau mutanen nan a wannan a 2015 ba sai wannan mutum bai da matsala ba. A 2019 ba sai wannan mutum bai da matsala ba. Saboda biyan bukata irin tasu, saboda wasu mutane suna son su haɗa mana husumiya a cikin gwamnatin jam'iyyar APC, saboda sun ga tenuwar mai girma gwamnati ta hokare. Wannan ai in gaskiya ya kamata ku faɗa, ya kamata ku fito ku ce laifin gwamnatinmu ne ba laifinsa ba. Abdulhab Nasiru Kudai kenan daga jam'iyyar APC. Bari mu jingine wannan batu haka mu kuma tsallaka maganar buƙatar gyaran aikin hanyar Shuwarin zuwa Isari da ke yankin ƙaramar hukumar Dutse, kamar yadda Habibu Zubairu Wurma guda cikin waɗanda waccan hanya take amfana ya zo wannan fili yana bayyana wa gwamna matsalar da suke ciki. Kira ga mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Badar Abubakar akan aikin hanyar mu wadda ta tashi daga Shuwarin zuwa Wurma zuwa Abe zuwa Cima zuwa Isari, da kuma wadda ta tashi daga Wurma zuwa Mudawa zuwa Dagwaze zuwa Tinubu zuwa Kyaran zuwa Ɗankargo. Wannan hanya dama Alhaji Muhammadu Badar Abubakar shine wanne ya tsaga wannan hanya ya sa mata birji. To an yi hanyar ne a matakin birji. To amma adadin yawan jama'ar da yake kan hanyar ya sa hanyar yanzu ta lalace, har ma wani gudun ruwan nan da ya to daga Yar Gaba ya karya hanyar ba ta biyuwa. Wannan ta sa muka yunkuro muke kira ga Alhaji Muhammadu Badar Abubakar, tunda yana yi, Allah ya taimaka yana yi, kowa ya sani yadda ake ayyuka a Jigawa. Kuma tunda aka hau gwamnatin iya abin da kuka rabauta da shi wacce hanya da kuka ce ayyuka burji. Wannan ba iya ne abin da muka samu a wannan gwamnati ba. Mun samu ayyuka kama daga ruwan sha, harkar asibitittuka, harkar masallatai da bangaren ilimi. Kamar a gari na Wurma in zan gaya maka akwai aikin ruwa katafare da aka yi mana da sabuwar jiniyo da kuma harkar masallatai da dai sauran ayyuka ga sunan kamar irin su Cama irin su drainage duka gashi nan an yi. To amma misali wannan hanya rashin kyan hanyar ne yasa kuke buƙatar a inganta ta ko kuma akwai wani abu da kuke buƙata? Yawwa hanyar dama an yi ta ne a matakin birzi. To shine muke kira da gwamna ya taimaka da ya mayar mana ita ta kwalta. Waccan kuma muna kira sabuwa ce muke so a tsaga ta ita ma a taimaki al'ummomin da suke wannan garuruwa. Shine abin da yasa muka zo wajen gwamna Muhammadu Badar Abubakar, duk da muna sane da yanayi da ake ciki na tattalin arziki. Idan ka kalli yanayin yadda ake ciki ba ku ganin kamar a iya cewa ko kun samu ma sabanin wasu da ke kukan cewa ko birni na ya musu? Ai gwamna Badar ya wuce nan yadda kake ne. In ka bibiya duka jihohin nan yawanci wasu ka ji matsalar albashi, wasu matsalar yan fansho, wasu ayyuka sun tsaya, amma gwamna saboda yana abubuwansa da lissafi komai ga nan albashi bai tsaya ba, fansho bai tsaya ba, ayyukan ma ba su tsaya ba, har korona nan da ake yi gwamna aiki yake yi. Kiran mu ga mai girma gwamna Muhammadu Badar Abubakar da ya taimaka wannan hanya a mayar mana da ita kwalta, waccan kuma a tsaga mana sabuwa. Habibu Zubairu Wurma kenan. Yanzu kuwa sai mazaɓar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwaram a zauren majalisar ƙasa Honorable Yuguda Hassan Kila, wadda ya yi taron rabawa al'ummar da suka gamu da ibtila'in ambaliyar ruwa a damunar bana buhunhunan shinkafa. Kamar yadda mataimaki na musamman ga ɗan majalisar Fatihu Adamu Kila ke bayyana adadin buhunhunan da kuma tsarin da suka yi a madadin ɗan majalisar da ya samar da wancan kaya. Honorable Yuguda Hassan Kila ya yi kyakkyawan tsari wanda ina kyautata zaton in ban ce a Najeriya ba, to takila ko a jihar Jigawa dai ba na jin akwai wakili da ya yi wa al'ummarsa irin wannan tsari na abin da ya shafi wato ruwa da ya yi ta'adi a wannan shekara tamu. Abin da ya sa na ce haka, na farko dai ya yi wakilci, mun je mazaɓar da abin nan ya fi zama worst Maruta, mun wakilce shi, mun je an yi musu jaje. Bayan nan kuma ya musu alkawari zai zo kafa da kafa, wanda kafin sannan yanzu ga buhunhuna nan na shinkafa kamar yadda muke gani a gabanmu, kusan buhu 1000, wanda ya ce abu kowace mazaɓa a rabawa al'umma, musamman wanda wannan ibtila'i na ruwa ya same su. Kuma alhamdulillahi wannan Central Working Committee sun zauna, kowace mazaɓa sun zaƙulo waɗanda suke wakilai mutum 7, waɗanda waɗannan mutum 7 su kuma sun zauna na kowace mazaɓa sun zaƙulo mutanen da suke da buƙatar tallafin nan wanda ya zo na buhunhunan shinkafa, wanda alhamdulillahi ga su nan a gabanmu. Abin da yau ake yi shine ƙaddamarwa, gabatarwa a gaban jam'iyya ta APC, kuma alhamdulillahi duk wanda ya ga tsarin da aka yi ya zo nan zai gamsu an yi tsari na hankali. Domin me? Domin idan aka yi abu ta ci barkatai, to watakila waɗanda suka kamata su amfana ba su ne za su amfana ba. Bayan waɗannan mutanen da na karanto na mazaɓu
daga cikin dai waɗanda za su amfana da wannan tallafi akwai ita kanta jam'iyyar APC. Yawa su ma akwai buhunhuna nasu da mai girma ɗan majalisar tarayya ya ce lalle ne da su ma ya kamata a fara buɗewa wannan taro. Bayan jawabin Fatihu da Mukila sai kuma ma'ajin jam'iyyar APC karamar hukumar Gwaram a madadin shugaban jam'iyyar Alhaji Ayuba Umar Nasarawo ke bayyana matsayin wannan tallafi a gurinsu da wakilin ya bayar. Kamar da za ku ji abin da yake faɗa. Muna yin godiya mara iyaka, Allah ya sa albarka akan wannan abin da aka kawo, ko mun san wannan ba shi ne farko a gunsa ba. Tun kafin ya zama ɗan majalisa dama yana yi, kuma yanzu da ya zama ma bai daina ba, ƙarawa ma yake yi. Saboda haka Allah ya saka da alkhairi, ga shinkafa dai wajen buhu 1000 da aka kawo za a raba al'ummar karamar hukumar Gwaram wanda ibtila'i ya same su, kowa wanda Allah ya da rabansa za a danka masa hannunsa insha Allah. Kuma akwai jama'iya ita ma akwai nata daban, ita ma za a bata. Akwai 'yan social media su ma akwai nasu za a basu. Akwai Central Wakil Committee su ma akwai nasu za a basu. Bayan wannan kuma akwai mata da muke su ma Allah mana kyakkyawan zato su ma za a basu. Bayan wannan kuma akwai ɗaiɗaikun mutane in Allah ya yarda su ma wakilin ɗan majalisa ya tabbatar mana da cewar insha Allah su ma za a bi wanda duk Allah ya da rabansa ɗaya bayan ɗaya za a ba su. Saboda haka babu wani abu da za mu ce da wannan ɗan majalisa, sai dai Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙaro mana wannan abin alkhairi da ake wa ƙasa baki ɗaya. Bashirar Gumar ke jagorancin shirin Baki Kan Yanka Wuya a koyaushe da kuma tallafin dukkanin abokan aiki Basiru Ibrahim Garo, Nura Garba Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Ayuba Aminu Dutse. Ne da na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwajo da ke cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Dan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.